Wannan shi ake kira a ba gawa kashi don mai rai ya ji tsoro. Wannan bidiyon da kuke gani a yanzu haka dai shi yake trending a cikin ƙasar Nijar. Bidiyo ne wanda ya shafe kafafen yaɗa labarai, ya shafe kafafen watsa labarai da kafafen sadarwa na cikin ƙasa Nijar. Wannan bidiyon da kuke gani wani bidiyo ne inda za ku ga jami'an tsaro suna tsaye, babban su yana ja musu kunne, yana musu magana akan wata doka da yake so a kafa, amma kuma wannan dokar yace a kansu za ta fara. Shi yasa muka ce muku Hausawa suke cewa a ba gawa kashi don mai rai ya ji tsoro. Za mu saka muku wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, amma kafin nan idan yau ne ka fara zuwa wannan channel ta mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Wannan bidiyon dai wannan shugaba ya yi shi ne a cikin harshen Faransanci, amma za mu fassara muku shi da Hausa, sannan mu saka muku shi da harshen Faransanci ku ji abin da yake ƙara faɗi da bakin shi. Wannan ne da kuke gani shugaban 'yan sanda ne a wata ma'aikatar 'yan sanda a cikin babban birnin Niamey, inda yake jama 'yan sandan kunne akan kame-kamen motunan da ake yi a wannan lokacin. Yace daga yau ya rubuta ya aje kai ya ƙara ganin wani ɗan sanda ya shigo headquarter 'yan sanda da motan shi bai da cikakkun takardu. Ko da bakin kofa ya aje motan, in dai har bai da takardu, zai shigo a matsayin an kama shi, shi ma ya tafi ya bi doka. Ya ci gaba da cewa bai kamata ba a ce ɗan sandan da zai tare talakawa a cikin gari ya tarbiye shi da takardun moto, idan kuma bai da takardun moto cikakku ya kama motan, shi kuma ɗan sandan ya kasance shi ma motan nashi baya da cikakkun takardu. Ya ce bai kamata ba a ce hakan tana faruwa a cikin ƙasar Nijar. Ya ci gaba da cewa duk ɗan sandan da zai shigo headquarter 'yan sanda ya tabbatar da motan shi ya mallaki duk wata takarda wadda ta shafi abun hawa na motuna. Wannan bayani ne da wannan ɗan sanda ya fito yi, ya faranta ma al'umma da dama a cikin ƙasa Nijar, inda ya sha yabo a wajen wasu mutane da suke cikin ƙasa Nijar, inda wasu suke ganin wannan daman ya jima da ya kamata a ce an sa wannan doka. Kamar yadda kuka sani dai wasu suna ganin kamen nan ma da ake yi na motuna bai kamata ba a ce ana yin shi a wannan lokacin. Kamar yadda dai mutane suka gani a kwanan nan ma an samu wasu ƙungiya na 'yan kabu-kabu a cikin ƙasa a jihar Agadez, inda suka fito suna nuna rashin jin daɗin su akan wannan kame-kame da ake yi na motuna. Amma wasu da dama suna ganin hakan shine daidai, wasu kuma suna ganin hakan bai dace ba. Amma abin da ya kamata mutane da dama su sani, wannan kamar yadda kuka sani gwamnatin CNSP ta zo ne domin ƙwarara tsaro a cikin ƙasar Nijar. Tabbas kuma idan ana son inganta tsaro, ababen hawa ma sai an cika bincike a gare su. Kamar yadda kuka sani idan ana irin wannan kame-kamen ana samun nasarori da dama a cikin irin wannan binciken da ake yi. Tabbas idan ana kama motuna ana kai su inda ya kamata wajen 'yan sanda, za a riƙa binciken kowane moto aka kama, a diba lambar sasin wannan moto. Ta dalilin irin wannan kame-kamen mutane da dama sun sha samun motunan su da aka samu, amma duba da wasu bayan Allah suna neman abinci da ababen hawa nan, amma kuma ba tare da suna da takardu ba, shine wasu suke ganin hakan bai dace ba. Amma dai tabbas gwamnatin CNSP duk abin da za ta yi tana yi ne don kawo tsaro ga talakawa, don kawo tsaro ga al'ummar ƙasar Nijar. Yanzu dai za mu sa muku bidiyon ku ji yadda yake faɗi daga bakin shi. J'ai instruit à partir d'aujourd'hui là, moi je ne veux voir aucune moto sans plaque à rentrer pour les policiers. Et vous-même qui venez, peut-être d'autres peuvent venir, ils devancent leurs collègues. Si vous venez avec vos motos sans plaque, même si c'est à la porte, nous on le met dedans et on le met dans l'opération. Maintenant les policiers aussi qui sont là, j'ai instruit un agent de compagnie de ne laisser aucune moto, toute moto qui rentre, même si c'est à la porte que la personne dépose la moto, on le met dans l'opération. C'est comme si déjà on a commencé à compter le nombre de motos qu'on a eu. Hein. Vous avez compris, non? Donc soyez légaliste, hein, et soyez impartial. Ne faites pas du bar à bar, c'est pas bon. Vous-même, vous avez peut-être des motos qui ne sont pas à règle.
Et vous continuez à prendre les motos des gens qui ne sont pas à règle. Et ils ont commencé même à parler. Hein. Ils ont commencé à parler. To madalla, a bangare guda kuma za mu juya kasar Benin inda a jiya ne dai aka fitar da wata sanarwa ta yunkurin juyin mulki a kasar Benin, inda mutane da dama wannan magana ta ba su mamaki. Shin wai da gaske ne an yi yunkurin juyin mulkin a kasar Benin, ko ko dai shugabannin kasar Benin sun yi hakan ne domin su ɗauke ma al'ummar ƙasar hankali akan wani abu da suke so su yi? To tabbas dai wannan batu ya tabbata. A jiya dai an so a gudanar da juyin mulki a ƙasar Benin, amma tuni shugaban ƙasar Benin ya fito ya ce wannan juyin mulki bai samu tabbatuwa ba, sun daƙile wannan juyin mulki, kamar yadda kafafen yaɗa labarai manya-manya kamar su BBC, DW suka fito suka sanar da wannan juyin mulki ba a samu nasara a kan shi ba a ƙasar Benin, inda mutane da dama suke cewa wannan sojin shi ne ya so ya yi juyin mulki shi ma ya shigo cikin ƙasashen IAS. Amma dai wannan juyin mulki bai tabbata ba, inda wasu suke ganin daman wannan ai ba zai iya juyin mulki ba, inda wasu ma suke fitowa suna cewa ai namiji yake fitowa ya yi juyin mulki. Wasu kuma suna ganin shugaban ƙasar Benin ne ya shirya hakan domin ya jaye hankalin wasu al'umma akan wani abu da yake son. Wannan magana dai ta yunkurin juyin mulki a ƙasar Benin ta ja hankalin 'yan kafafen watsa labarai na cikin ƙasa da ma na kewaye Afirka gaba ɗaya. Amma za mu ci gaba da bibiyar wannan labarin duk lokacin da muka samu cikakken labari akan wannan maganar, za mu dawo kuma muku ƙarin bayani. Yanzu kuma sai mu dawo nan gida ƙasa ne. A nan gida ƙasa Nijar a jiya ne dai ministan zirga-zirga, ma'ana ministan transport, ya isa wajen da ake gudanar da wani sabon aiki a cikin babban birnin Niamey, inda za a gudanar da wata hanya a cikin babban birnin Niamey. An dai fara wannan aikin ne dai a jiya, inda za ku ganin an kawo kayan aiki suna tone tsohuwar hanyar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isufu ya yi, inda aka zuba maƙudan kuɗaɗe, inda mutane da dama suke cewa su wannan hanya ba su ga amfaninta ba. Tunda aka zuba maƙudan miliyoyi aka yi wannan hanya, ba a taɓa ganin inda aka ce an yi hanyar jirgin ƙasa. Kuna gani dai irin abubuwan da ake tonewa. Wannan hanya ta zamanto kamar annoba ma a cikin babban birnin Niamey, tunda wannan hanya tana tara shara ne, tana tara abubuwa da dama wanda ba su da amfani a cikin babban birnin Niamey. Shi ne aka ɗauki ƙudurin aikin wata hanya, kuma waɗannan abubuwa sun shigo hanya. Kamar yadda kuke gani dai an shiga aikin wannan hanya gadan-gadan, inda a jiya ne dai ministan harkokin tahiye-tahiye ya isa wajen da aka fara wannan aikin, inda za a yi hanya ce mai tsawon kilomita. Kamar yadda kuke gani wannan plankin shine plankin hanyar da za a fitar a cikin babban birnin Niamey. Kamar yadda gwamnatin CNSP ta yi alƙawari tana son kawo sauye-sauye da dama a cikin ƙasar Nijar, kuma tana ci gaba da ayyukan nata kamar yadda kuke gani a kowane lokaci. Shi ma wannan bidiyon za mu saka muku shi gaba ɗayan shi ku gani. Kar dai ku manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel ta mai albarka, mai kokari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Relancé le 11 septembre dernier par le ministre des Transports et de l'Équipement, le colonel-major Salissou Mohamed Salissou, les travaux préparatoires du projet d'aménagement des voiries urbaines à Niamey, notamment la reprise de la RN1 au niveau de la sortie vers Dosso, se poursuivent activement. Une nouvelle étape a été franchie hier avec le démarrage de l'enlèvement des rails situés sur l'emprise de la voie. Ce travail exécuté par Satom Niger, chargé du projet, qui consiste à dégager les rails sur environ 6 km, se fait en plusieurs étapes. Nettoyage le long des rails par un engin, déboulonnage des vis à rails, des traverses, des soudures, des joints de soudure avec le chalumeau, comptage des éléments du rail par la mission de contrôle, chargement dans le camion plateau, transport et déchargement au niveau du centre de perfectionnement des travaux publics CPTP, situé à Tondigamay. D'autre part, la réalisation de la déviation a commencé au niveau de la cité Montramé. Elle devrait supporter
le trafic une fois les travaux d'aménagement des voiries de Niamey proprement dit lancés. Ces travaux consistent d'abord à la réhabilitation du tronçon de la RN1 en 2x3 voies du rond-point aéroport au poste de péage Niamey-Dosso qui sera repris aussi. Puis la réhabilitation de la RN25 du rond-point Telwa à la station Sikei Niamey 2000. Et enfin, la réalisation de 2 rocades qui partiront du rond-point Soniloga pour croiser la RN25 au nord et la RN21 au sud. La réalisation de ce projet qui prendra 24 mois va permettre une amélioration considérable de la circulation routière à Niamey de manière générale et au niveau de ces 2 voies de sortie de la capitale. Autres travaux qui se poursuivent intensement aussi, ce sont les interventions d'urgence initiées récemment par le ministre des Transports et de l'Équipement au niveau du canal du Guntiena et de la voie en face de la Nigérienne de l'automobile. Ces ouvrages ont été endommagés par les fortes pluies enregistrées cette année. Au niveau du canal du Guntiena, les travaux sont achevés à certains endroits et ceux qui restent, tout comme ceux de la réparation du ravinement de la voie à la descente de l'échangeur des Martyrs, nécessitent un peu plus de temps en raison de leur délicatesse.